littafin bani na kashe ta littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar karshe. Littafin bani na kashe ta ba, littafi na uku, wadda ni na kuɗin Salma mai koyon karatu na karanto nake cewa idan ba ku manta ba, a littafi na biyu mun tsaya ne a daidai inda shi kuwa Dini ba haka ya so ba, so yayi ya tsere tun kafin su shigo gidan, to sai dai daga ya juya sai ya ga kare ya kusan kama mai kafa, da ya ga dai ba wajen tsira shi yasa ya biye musu har suka shiga gidan. Wannan kenan. To a daidai nan muka dakata, ko nake cewa to mu shige littafi na uku kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa, bari mu tashi a can Lagos. A can Lagos kuwa Aliyu ne ya nemi transfer, da yake shi ma police ne, a cewar shi gwara ya koma gida Kano zai fi jin daɗi. Ai kuwa aka bashi transfer har da hutu ya samu na 1 month ya taho gida Kano. Da murnar shi su maman Dini ne a tsakar gida da ita da Amina matar kawu kenan, duk su biyun sun yi jigum suna ta tunani gobe idan aka samu matsala za a yanke wa Dini hukuncin kisa fa. Idan ba a gaskata zancensa ba, sai suka ji sallama da sauri. Amina ta daga kai da yake ta san mai wannan muryar Aliyu suka ga ya shigo. Aikuwa murna duk suka amsa sallama suka tarye shi, sai farin ciki suke sun mamanta da damuwar da suke ciki. Wannan kenan. Ni wallahi Alhaji duk jikina ya yi sanyi da jin zancen yaran nan. Wallahi gani nake kamar ba zai iya kashe Halima ba. Maman Halima ce ta faɗi haka. Wai ke wace iri ce? To kin san manufarsa ne? Kika san ko dama can ba san ta yake ba, so yake ya sace zuciyarta, daga nan sai ya kai ta yayi kuɗi da ita. Ai mazan yanzu duk ba su da gaskiya, duk 'yan yaudara ne. To nan fa ka taɓo mu, ni ko cewa nai to har da kai. Ya ci gaba da cewa ai ba a gane mugu daga fuska ko daga ɗabi'arsa. Ita dai maman Halima bata yarda Dini ya kashe Halima ba, domin ta san irin shakuwar da ke tsakaninsu. Har za ta kara magana sai ya ɗaga mata hannu ya ce dakata don Allah, kawai ya tashi ya shige ɗakinsa. Wayar Hajiya ta ɗauka tana dubawa ta ga maman Yazid ne. Ta ɗauka suka yi gaishen su. Nan maman Zaid take cewa maman Halima ga sunan zuwa. Wannan kenan. Dama shi ma Yazid din yana da ɗan aiki da zai yi a Kano din. Wannan karam har da abban shi zamu zo. Ko don jin maganar maman Halima ta yi murna sosai da jin wannan maganar, ta tashi cikin farin ciki ta nufi ɗakin Alhaji ta faɗa mai, shi ma ya ji daɗi sosai saboda ya daɗe bai gana da yayan nashi ba. Haka ranar aka yi ta girke da soye-soye da yake shi da ɗan uwan nasa Amin. Haka ranar aka yi ta girke da soye-soye da yake shi da ɗan nasa kuɗi har sun yi musu yawa. Zan ce amma duk kuɗin Yazid Alhaji bai san inda yake samo su ba. Ya san dai albashin Yazid bai ko kama kafar kuɗin da Yazid ɗin ke facaka da su ba. To a ina yake samun kuɗi kenan, tunda dai albashin sama bai kai kuɗin da yake facaka da su ba. To dai kuma yaya, ku dai ci gaba da bibiyan dan Salma Danji. Kada fa ku manta farkon littafin mu na uku kenan. Mu je zuwa. Alhaji ya tambaye shi har ya gaji, amma sai dai ya ce mai wai kuɗin salarinsa ne da kuma business da yake ɗan juyawa da ita. Amma Alhaji bai yarda ba saboda kuɗin ba na wasa ba ne. Kuma lokaci ɗaya kuɗin aka ga sun shigo masa. Suna Abuja, amma a sati sau 2 yake kwana a gida. Idan suka ce ina ya je, sai ya ce wai harkan business ɗinsu ne duka ya koma Kano. Misalin karfe 4 yamma ana ta jiran su maman Yazid, amma shiru. Su Alhaji Sunusi ne da matarsa zaune a falo suna jiran zuwan su Alhaji Bashir. Ko lafiya har yanzu ba su karaso ba? Ai ya ce a ce sun karaso yanzu. Kafin ta rufe baki wayan Alhaji ya yi ringin, ya ɗauka. Alhaji Bashir ne ya ce mai su yi hakuri ba za su samu zuwa ba saboda wani aiki da ya taso mai. Wannan kenan. A can kuwa su Anne ne suka fito suka je wajen maman Anne. Maryam ta gaida
Maryam ta gaida ta, ina ta amsa tana zolayar Maryam wai yaushe ta kwana a bukka. Amin inna tana zolayar Maryam wai yau ta kwana a bukka. Maryam ta yi murmushi. Anne ta ce mama ina abin karin su goggo mu tafi. Maryam ta raka ni mu kai musu. Maman Anne ta ce to gashi ku kai musu, ku yi sauri ku dawo kuma ku zo ku karya koko da kosai ne sai tuwo wai su ne wayayyu a garin. Shi ne kokon aka zuba shi a cikin wani tsohon jok ne ja, aka cika shi cike da koko sai kosai a wata kola, to da miya a langa babba da karama. Anne ce ta riko kwanan tuwon da miyan. Maryam kuwa ta ɗauko koko da kosai. Suka fito suka kama hanyar gidan goggo. Suna tafiya suna hira kamar dama can kawaye ne. Fulani kuwa sai kallon su ake ga Anne da ba kuwa yar binni. Anne kuwa sai buɗe baki take tana kallon mutane tana dariya. Ita kuwa Maryam gabanta sai faɗuwa yake. Ta rasa dalili har sai da ta faɗa wa Anne. Anne ta ce ko dai gamuwa da yayan nawa ne ya jawo haka, kin san fa yayana kyakkyawa ne. Maryam murmushi kawai ta yi. A zuciyarta ta ce haba wa a ƙauyen nan har akwai wani saurayi da zan so. Suka dai ci gaba da tafiya. Anne sai zuba surutu take. Goggo ce ta zauna kusa da Halima tana cewa ya jikin? Halima ta ce wallahi da sauki sosai. Wai ni kuwa har yanzu fa ban ga jikan naki ba. Goggo ta ce ai yanzu zaki ganshi, kin san yana wajen farauta ne. Assalamu alaikum suka ji an ce suka amsa. Halima kuwa ɗayar muryar ta ji kamar na Maryam, amma da ta yi tunanin me zai kawo Maryam nan sai kawai tabbasar ta ce ba ita ba ce. Sai ji suka yi an ce tsohuwa fito ga kokonki ina. Ko dai kin mutu ne? Anne ce ta ce haka. Goggo daga ɗaki ta ce ai ba zan mutu ba sai kin mutu. Yanzu yara suke fara mutuwa sannan ne Anne ta isa kofar ɗakin ta yi sallama ta shiga. Ita kuwa Maryam a waje ta tsaya da kofin koko a hannunta. Yanda ta ji gabanta sai kara faɗuwa yake. Da ta matsa kusa da ɗakin, Anne ta kalli Halima da ita ma kallanta take. Ta ce goggo bakuwar yar binni muka yi halan. Goggo ta ce ke sai kin nuna kauyancin naki a ko ina ne? Anne ta ce haba tsohuwa ai ni ma ga kawata yar binni. Ta mika hannu ɗaya baya wai ta kamo Maryam sai ta ji bata nan. Da sauri ta juya. Maryam sai ta samu Maryam a kofar ɗaki tsaye. Anne ta ce haba Maryam kamar dai ke ma yar Fulani ce, zo mu shiga mana, kawo kokon. Lalle fa ana yi muna kallo. Ga Halima ga Maryam za su haɗu kenan. To mu ji zuwa don jin yadda za ta kaya. Tana shiga ɗakin ta yi tsaye tana kallon Halima. Ita ma Halimar kasa yin motsi ta yi, ta kura wa Maryam ido. Ita ma Anne da Goggo su kuwa duk sun saki baki ganin kallo da ake tsakanin Maryam da Halima. Goggo ce ta ce lafiya ko kun san juna ne? Sannan ne Maryam ta gane ashe su Anne suna ganin Halima da take ɗauke. Su ma suna kallon Halima da ta ɗauka ita kaɗai ke ganinta. Maryam ta ce Halima wai ke ce anan, me ya kawo ki nan? Halima ma cewa ta yi Maryam me kika zo yi nan? Maryam ta karasa kusa da Halima ta zauna a kan gadon da Halimar take. Sannan ta ce anti na yi mamakin ganin ki anan. Halima ta ce ke dai bari Allah ne ya yi da sauran rayuwata. Aini tun lokacin da muke tare da dina ya tafi sallah ya bar ni a mota, ni kuma ina nan a mota na yi zuru sai raba ido nake. Gani a bakin titi mutane kuma duk an shiga sallah. Shi ma dini tuni ya yi alwala ya kabbar sallah. Ba sai ganin mota na yi an faka ta a kusa da ni ba. Wasu karti na gani sun fito da sauri. Ɗaya ya buɗe link ɗin motar, ɗayan kuma ya ɗauko wani filo. Ga dukkan alamu dai cikin wannan filon akwai guba. Cikin hanzari ta yi shirin fita da ɗayan kofar
ta ɗayan kofar kawai sai mutum ta gani a tsaye da filo a hannunsa. Kafin ta yi yunkuri ihu tuni ya haɗa mata baki da hanci ya danne da filo. Ɗayan kuma ya rirrike hannunta kuma ya danne mata kafafu saboda shure-shure da take can. Suka ji ta yi lakwas ba ta iya motsi. Babban nasu mugu sai cewa yayi kai kumurci, sake ta mana, baka ga ta mutu ba, ko gawar ma kashe ta zaka yi. Daidai nan suka kula an yi zaman tahiya a masallaci, za a sallame sallah. Da sauri suka kukkulle kofofin motar, suka ruga da gudu suka shiga motansu da ke ogan nasu yana ciki yana jiran su. Ai kuwa suna shiga ya ja mota. Ni dai tun daga lokacin ban farka ba, sai a nan gidan goggo da anne duk sun tausaya mata, suna tunanin to waye ya zo binni. Amin, waye ya zo binne ki? Ta ce ni ma dai ban sani ba. Ita ma Maryam ta yi jum kaɗan, sannan ita ma ta kwashe labarin ta duk ta gaya musu. Suka yi mamaki sosai. Sallama suka ji an yi, duk suka amsa. Halima kallon saurayin take zuciyarta ta ce wannan da alamomi shine wanda ya ceto ne. Ita kuwa Maryam kanta a kasa ta kasa ɗagowa ta kalle shi ma, sakamakon gabanta da ta ji yana faɗuwa. Cewa yayi, goggo ina kwana? Ya jikin bakuwar? Goggo ta amsa ta ce bakuwa ga ta nan, har ma ta ɗan warware, har hira muke. Anna ce ta durkusa ta ce yaya Isa ina kwana? Ya ce lafiya lau ya mama. Maryam jin Anni ta ce yaya, da sauri ta ɗaga kai tana kallonsa, ta ga ita yake kallo shi ma. Aikuwa a tare suka kau da kai sakamakon wani mummunar faɗuwar gaba da suka ji su biyu. Wai me hakan ke nufi? Daga kallon yarinya gabana ya faɗi. Ni da na ga 'yan mata kala-kala iri-iri duk ina kura musu ido, amma ban taɓa jin irin haka ba sai yau. Isa ne ke faɗar haka a zuciyar shi. Maryam kanta a ƙasa ta ce ina kwana yaya Isa? Ya ɗan kalle ta sannan ya ce lafiya lau. Ya ce sista wannan fa? Ya tambayi Anne. Anne ta ce wannan sunanta Maryam, jiya muka haɗu da ita, 'yan daba sun biyo ta, Allah ya kawo ta garinmu, a dandali muka haɗu kuma a gidanmu ta kwana. Bayan an yi shiru daga can Halima ta ce yaya ina kwana? Ya amsa lafiya. Ya karɓi jikin yaya ina kwana? Ya amsa lafiya. Ya karfin jiki? Ta ce jiki da sauki. Ya ce to Allah ya bada sauki, amma baki bani labarin abin da ya faru da ke ba. Halima ta kwashe labari kaf ta faɗa mai. Ya girgiza kai alamomin mamaki, sannan kuma Anne ta ci gaba da ba wa yayanta labarin Maryam, sai da ta faɗa mai duk tun daga fitowar Maryam daga gida har zuwa sace ta da tserewar da ta yi da haɗuwarsu, duk ta faɗa mai komai. Ya yi jum kaɗan can sai ya yi ya ce mutum nawa kika ce ya kalli Halima? Ta ce 3. Ya ji Amin. Ya kalli Halima. Amin. Can yayo ya ce mutum nawa kika gani? Halima ta ce 3. Ya juya kan Maryam ya ce ke ma 3 ko? Maryam da kanta ke a kasa ta ɗago ta kalle shi da kwalakwalan idanunta. Maryam da kanta ke kasa ta ɗago ta kalle shi da kwalakwalan idanunta masu ɗaukar hankali. Ta ce su 3 ne. Wannan kenan. So masu saurare na ku taya mu murna, Halima fa bai mutuwa ta yi ba. Mu je zuwa. Wannan kenan. Isa ne ya ɗago ya ce tabbas mutum ɗaya ne ya sa a yi muku wannan aiki, domin kuwa la'akari da labarin kowace daga cikinku, amma ba wani wanda kuka yi wa laifi ko kuka yi wa laifi ko kuma kuka wulakanta shi ko makamancin haka. Duk suka girgiza kai alamun babu. Ya ce to alhamdulillah, yanzu dai tunda Allah ya tsallakar da ku biyun, yanzu abin da ya fi shine za mu jira ku ɗan huta kafin mu tattara mu tafi birni can wajen iyayenku, domin kuwa ba mu san wani hali suke ciki ba a halin yanzu. Duk wannan zancen da yake yana satar kallon Maryam. Lokacin nema ya ɗan gaskata zuciyarsa a bisa zargin da yake akan Maryam. Goggo ta ce gaskiya ne, Allah ya maka albarka. Sannan ya ce goggo ni zan fita. Ya miƙe hadda kallon wajen da Maryam ke zaune. Aikuwa kamar haɗin baki suka haɗa ido, wani zazzafan haɗuwar
wani zazzafan faduwar gaba suka ji a tare cikin su, kowanne ya rasa dalilin haka. Nan dai ya fita ya bar su, sai hira suke, shi kuma ya nufi gidansu, wato gidansu Anne, domin haka yake duk safiya sai ya je ya gaishe da iyayensa. Iyaye ba abin wasa ba ne, ya kamata mu lura mu kyautata musu. Wani zaka same shi gani yake gaida iyayensa ma kamar wani zubar da class ne, alhalin kuma wannan ɗabi'ar banza ce, ba ta kirki ba. Allah ya sa mu gane, amin summa amin. Ya je sallama aka amsa, ya kuwa iske su a ɗaki suna hira. Ya tube takalmi ya shiga ɗakin ya ce, ina kwanan ku? Suka amsa, ya goggo, in ji maman Anne. Ya ce, duk suna lafiya. Baban ya ce, kaga mun yi ba kuwa ko? Eh baba, ni ma dama ina so in gaya muku, jiya bayan na fita farauta da dare sai na biya ta garka, to kawai sai na ga mutum yana rami. Na ɗauka ɓarayi ne kawai, sai na far masa bisa. Ina harbi amma Allah bai bani sa'a na same shi ba. Ya shiga motar shi ya gudu. To ina dawowa wajen kuma sai na iski mutum, ashe wai mutum ya zo binnewa. Dama da na taɓa kawai sai na ga mace ce. Lokacin kuma an yi sa'a, ashe wai doguwan suma ta yi. Kuma lokacin da na ji ta farfado, kawai sai na ɗauke ta na kai ta gida. Yanzu dai tana cin ta farfado, ta samu sauki sosai. Su dai kawai gyaɗa kai suke, jin abun suka yi kamar almara. Ba don maganar daga bakinsa take fitowa ba ma, da wani ne ke faɗa musu cewa za su yi karya ne. Ya ci gaba da cewa, umma, kuma wani abun mamaki shine da yarinyar da ta zo nan gidan da kuma wancan na tsinta sun san juna, wai kawaye ne ma. Maman Anne ta rike baki ta ce, sarautar Allah kenan, shine yayi ikonsa a kansu. Sannan ta ce, to ai yanzu kamata yayi mu je can gidan gwaggonka domin a san mafita, domin kuwa iyayensu za su shiga wani hali. Baban Anne ya ce, to ku yi gaba, ni ma gani nan zuwa. Yanzu ba irin tashin hankali da kuma fargaba da maman Dini bata shiga ba, ganin har an kwana kuma ba labarin su Dini har yanzu ba su dawo ba, domin sai Zarya take police station. Su ma haka 'yan gidan su Halima ya ɗaya kenan, ita kaɗai gare ta. Yanzu idan ta mutu ya za ta yi? Gashi yanzu ta daina haifuwa. Hawaye ne zafafa suka kwaranyo a idanunta. Can kuma sai na ga ta tashi, ta buɗe wardrobe, ta ɗauko hijab ta sa, ta fito. Ta ko ina za ta oho, haka ta fita rai a ɓace. Ko ta kan direba bata bi ba, domin gani take ɓata lokaci ne ta fito haka. Mai gadi ma ko kallo bai ishe ta ba, balle ma ta faɗa mai inda za ta. Nafif naga ta tsaida. Nafif na tsayawa ta shiga, ta ce, mu je nan baya, zaka kai ni. Ranta a murtuke, bata zame ko ina ba sai gidan su kawun Dini, wato dai wajen mamar Dini ta zo. Ta fito ta nufi cikin gidan, ganin ba ta da niyyar bashi kuɗinsa ne. Ya ce, hajiya, kuɗin fa? Jirani, haka ta ce mai ba tare da ta juyo ba. Suna zaune suna jimami, ji suka yi murya kamar daga sama, ku fito min da 'yata, tana hawaye, don Allah ku taimaka min, ku bani yarinyata, ita kadai na mallaka. Sai hawaye suka fara Zarya gaba ɗaya, hankalinsu ya tashi. Ba ma kamar maman Dini. ta ce, ga kujera, zauna mana. A'a, ba zama na zo yi ba, ni dai kawai ku taimaka min ku fiddo min da ɗiyata. Maman Dini kasa cewa komai ta yi, daga haka kawai kuka take. Abubuwa sun mata yawa, ko abinci kwananta 2 bata iya ci ba. Duk ta rame. Aliyu naga ya fito daga ɗakinsa, wanda yana jin duk abin da ke faruwa. Ya zo gaban maman Halima, ya kalli maman Dini ya ce, wannan ita ce mahaifiyar yarinyar? Kai kawai ta iya ɗaga mai alamun ya maida hankalinsa ga matar, wacce kuka ya ci karfinta, sai sharar hawaye take da hijab ɗinta. Ya yi kasa da murya, sannan ya ce, ina so ki kwantar da hankalinki, ki saurare abin da zan gaya miki, please ki nutsu. Ya ɗauko wata kujera ta katako
ya ajiye sannan ya ce zauna. Ba gardama ta zauna ita da farko da niyyar masifa ta zo, amma har ga Allah yanda ta iske su su ma gidan gaba ɗaya ba wani walwala, shi yasa ta ji duk jikinta ya yi sanyi. Aliyu ya ce to da farko ina so ki nutsu ki yi tunani sannan zan gaya miki wannan maganganun ne ba wai dan baki sani ba, a'a kawai dan tunatarwa. Ya ce ki san cewa komai mukaddari ne daga Allah, duk abin da ya faru da mutum to daga gare sa ne, alkhairi ko makamancinsa. Sai dai abin da wasunmu ba su gane ba shine a lokacin da Allah ya sauko da alkhairi ga mutum sai ya yi ta jin daɗi, wani ma baya godewa Allah domin gani yake kamar wayansa ne ya kawo mai wannan alkhairin. Gaba ɗaya maman Dini da maman Halima da kuma ita kanta Amina wato mamansa duk sun yi shiru, shi kawai suke sauraro. Ya ce to idan kuma Allah ya jarabto wa mutum da wata masifar kuma sai mutum kaga duk ya rikice, a nan ne ma zai tuna da Allah. Shi kuma Allah zai ma wannan abin ne don ya gwada iya imaninka. Nan dai ya ta mata nasiha, ita dai ta yi shiru saurarensa kawai take. Ya ce to ina so ki ɗauki wannan abin a matsayin kaddara sannan ki dage da addu'a, domin addu'a ita ce makamin mumini. Ya ce ke naki mai sauki ne ma, domin ke kin fara cire rai ga yarki domin an ce ta mutu. Ya nuna maman Dini ya ce kin ga mamansa nan, ita ma da shi ɗin da kuma Maryam wato kanwarsa duk ba ɗaya daga ciki, domin ita Maryam tun ranar da abin ya faru ta tafi Islamiyya bata dawo ba har yau. Shi ma Dini kuma haka, domin su ma ba su dawo ba daga binciken da suka tafi. Mamar Dini wasu zafafan hawaye ne suka bulbulo mata, wanda ita kanta Hajiya Khadija wato mamar Halima sai da ta tausaya mata, sannan ne ma ta san wai Maryam bata dawo ba. Ya ce yanzu abin da za a yi shine ki yi hakuri ki koma gida ki ci gaba da addu'a, domin lamarin nan sai addu'a sai jiki. Amin. Jiki ba kwari ta tashi ta musu sallama duk a kunyace, domin yadda ta shigo musu da fari tana fita da ta tarar da ɗan adaidaitar nan inda ta barsa ya fiddo da waya sai chatin yake abinsa. Shi kan ma ya manta wata yake jira, chat ya yi daɗi. Ta hau ta ce mayar da ni inda ka ɗauko ni. Ya yi mamaki shi ma yanda ya ga matar da farko cike da damuwa, yanzu kuma gashi ta fito ba kamar ɗazu ba. Ya tuka ya mai da ita, tana sauka ba ta tsaya tambayar ko nawa ne kuɗin ba, ta zaro 1000 sabuwa dal ta mika mai, domin ta san kuɗinsa bai kai haka ba. Ta wuce za ta shiga gida. Ya ce Hajiya canjin fa? Ta ce ka rike, ba tare da ta waiwayo ba. Daɗi ne ya cika shi kuma, domin riba biyu, ga ya huta ga kuma kuɗin da ko lokacin aiki yake bai isa a ce 1000 ta shigo ba. Ya ja a daidaitarsa ya yi gaba. Tana shiga gidan sai wayarta ta ɗaukara, tana dubawa ta ga Hajiya Saratu ce ta kira ta. Ta ɗauka suka gaisa, nan take tambayar ya labarin Halima. ta ce abin dai gashi nan sai du'a'i. Nan Hajiya Saratu take gaya mata su yi hakuri da basu samu zuwa ba, amma ga Yazid nan zuwa yau wannan kenan. To masaurari na, ba ku tambaye ni ina su Dini ba, ba ku tambaye ni ya su Dini ba, ba ku tambaye ni wancan wace gida ba ce. To mu je zuwa a ɓangaren su Dini kuwa. Cikin gidan suka nufa suna waige-waige, yanayin gidan ya fara firgita su, domin ko motsi ba sa ji. Wata kofa ce katuwa wacce aka yi da zinari. Suka zo kofar ɗakin suka yi curko kowa ya ki yarda ya fara taɓa kofar. Ogan ya kalli Dini da jikinsa ke rawa ya ce kai zo ka buɗe mana kofar nan don ubanka. Haka ya taho yana makyarketa, kamar ya kama kamar kuma ya ki, sai dai ya san ba yadda ya iya. Wata zuciyar ta ce mai kai ko ma fa kun kubuta daga gidan nan to ba makawa kashe ka za a yi, domin banda wannan hujjar ba wata tunda an zo ba a ga ko ramin ba, kaga kuwa ba makawa kashe ka za a yi. Sai ya ji duk tsoro ma ya fita a ran shi.
ya rufe ido ya yi yan addu'o'i sannan ya sa hannu biyu ya tura kofar da yake kofar mai hannu biyu ce kamar gate. Gani suka yi kofar ta buɗe kai tsaye suka nufi falon suka fara sallama shiru ba su ji ko motsi ba. Hakan yasa suka kutsa kai suka yi cikin katon falon. Katon falo ne tangame mai ya sha ado, kujeru ne jere pink a falon, ga kuma can wasu ɗakuna ba adadi a jere sai kalle-kalle suke yi domin ɗakin ya haɗu sosai. Durum wuta suka ga ya ɗauke haɗi da wata shi'umar dariya. Muna maraba da ku yau, muna maraba da ku yau, abinci har gida daidai zuwa muka yi. Da dai zuwa muke yi mu kamo da karfinmu ko mu sa sihiri mu kamo, amma yau muna maraba da sauyin da ya zo mana cikin wannan masarauta. Kuma sai ku ji tit darajar, kuma sai suka ji tit dariyar ta ɗauke wuta kuma ta dawo. Akame na gansu guri ɗaya kowanne cikinsu sai karkarwa yake. Dini kuwa da yake baya wasa da addu'a tun da ya ga wannan al'amarin ya dukufa karanta ayatul kursiyu. Yan uwa mu bar wasa da addu'a, duk abin da ka gani zai firgitar da kai. Ka sa Allah a ranka, ka fara addu'a, za ka ga dacewa sannan tsoron zai fita a ranka. Allah ka sa mu dace, amin summa amin. Can kuma sai hasken ya fara ya kawo ya ɗauke, can kuma sai gaba ɗaya ɗakin ya zama jajawur. Wata kofa suka ga ta buɗe, wasu katti ne ke fitowa daga kagansu ka san ba imani ko kaɗan a ransu. Ga su bakake duk ba riga sai jajayen wanduna a jikinsu da kuma jan kyalle a kansu sun ɗaura. Kowa ta kansa ya yi, dukansu kofa suka nufa da gudunsu, kowa na ta kansa. Wutar ɗakin ta ɗauke duk can jimawa kaɗan sai wutar ɗakin ta kawo, kowa ganinsa ya yi a hannun kato guda. Hankalinsu wiki-wiki yake. Dini ne kawai baya wiki-wiki, kasancewar shi tuni ya sadaukar da rayuwarsa. A zuciyarsa kuwa addu'a kawai yake. Wani tsoho ne ya fito, kansa duk furfura cikin fararen kaya, idanunsa jawur da alamun dai shine shugaba a wannan gidan. Haka ya fito yana dariyar mugunta, ya zo gabansu ɗaya bayan ɗaya yana kare musu kallo sai wiki-wiki suke. Dini kaɗai ya gani a nitse, ya je gabansa ya tsugunna tsayinsu ya zo daidai ya ce, yaro nan fa gidan mutuwa ne, nan gidan shan jini ne, a ci nama ne, nan gidan a tarihinsa ba wani mahaluki da yake shigowa ya fita da rai in ba ɗan kungiya ba. Amma kai me yasa naga kamar baka damu ba, alhalin kasan mutuwa za ka yi? Dini ya ɗago kai, wanda har lokacin gabansa faɗuwa kawai yake da ya haɗa ido da mutumin nan. Duk sai ya ji tsoro ya fita a jikinsa. Ya samu kwarin gwiwa ya ce, me kake tunani ne da kake faɗar wannan magana? Ko dan ban yi mamaki ba, domin kai ba imani a zuciyarka. Bana tunanin kana da imani, sanin Allah da har za ka san shi ne mai kashewa mai rayawa, ba ku ba. Hakika maganar Dini ya ɓata masa rai, ya daka masa tsawa. Kai yaro, ni kake gaya wa wannan bakaken maganganu? Ya kama haɓar Dini, ya zaro wata wuka ya ɗora mai a wuya, ya ce, sake faɗan magana ɗaya in baka sheƙa lahira yanzu ba, kuma jininka za mu sadaukar da shi ga gunkinmu, sannan namanka yan kungiya ne za su cinye. Maganar da Dini ya faɗa ita ce ta tsaida shi daga dariyar, haɗi da jin wani mugun bacin rai kamar zuciyarsa za ta kone. Kai jaki ne? Wannan maganar ce ta fito daga bakin Dini, wanda har yanzu wukar ce a wuyansa. Can kuma sai ya tsuntsaye da dariya. I like you this. Na ji daɗin wannan rashin tsoronka. Ina son marar tsoro irinka. Da za ka shigo kungiyarmu, da ka huta yaro, da ka more daɗin duniya, kuma ka ci arziki, ka bar sa hatta jikokinka ma ba za su yi talauci ba. Tir da wannan muguwar kungiya taku da za ka tir da wannan muguwar kungiya taku, da za ka gane alkhairin lahira shine yafi dacewa da ka nema, ba jin daɗin duniya ba. Jin daɗin duniya aikin banza ne. Lalle fa
Waya ta yi ringin, wani kato ya miko wa ogan wayar. Sis, bad boy calling you. Ya amsa wayar, ya kara a kunnensa yana kallon Dini. Hello bad boy, daga can kuma, how are you daddy? Find that I will come into Kano today. Wow,